Barkanmu da kasancewa a episode 2 na series namu na yadda mutane za su iya su yi da kuma samun aiki a WEB3. Musamman ma akan wannan platform na Superteam. Yau zan nuna mana ne yadda mutum zai iya hunting na bounties wadda zai iya ya ba sa nasarar samun aiki ba akan Solana ko kuma wani project akan Web3. Wannan shine hanya mafi sauki inda mutum zai samu kuɗi bisa ga wani gudumawa ko kuma aiki ko kuma skills da iya akan Web3. Mutum zai iya samun aiki ta wannan hanya. Let's get started. Yes! Da farko, menene bounties? So, bounties zai ba wani abu bane sai dai wasu simple tasks ne wadda mutum zai iya yi a kan platform kamar Superteam, inda mutum wannan aiki zai yi sa'annan a biya sa. Yawanci ana kiransa da suna gig, wato gig economy a Web3 space, da kuma wasu wurare kamar irin su Fiverr, Upwork da sauransu inda mutum yana iya aiki a biya sa. Haka ma Superteam yake amma akan Web3. Misali kamar wani yana buƙatar za a yi masa designing na logo na project nasa, ko kuma wani project suna buƙatar a rubuta wasu article ko kuma thread ko kuma a ce wasu project suna buƙata a yi musu coding ko kuma a yi programming na wani daga cikin parts na abin da suke buƙata akan project nasu, ko kuma wani project ne ma suna so a musu creating na website nasu entirely daga farko har ƙarshe, DeFi platform ne ko kuma wani iri. Irin wannan za a iya samun su akan Superteam. Wani abu alfahari shine bayan ka gama wannan task an yi approving na tax haka, an yarda cewa wannan tax haka ya yi daidai, either a biya ka da Solana, USDC, USDT ko kuma coin da suka yi specify. Wannan shine hanya mafi sauki wadda za ka yi growing na skills haka. Ba su tabbaci cewa a ce kai kana yin abu wadda ka iya sannan kuma ana biyan ka ta dalilin wannan zai kara maka ƙwarin gwiwa da jajircewa. Ta yaya mutum zai fara amfani da Superteam? Bari na nuna muku yadda mutum zai amfani da wannan platform. Abu na farko shine ka je website na superteam.fund. Kar ku manta cewa a baya muna nuna mana yadda za mu rijista. Na tabbata cewa yanzu mun yi rijista. So sai ka je section na bounties. A wannan section na bounties, a nan ne za ka ga tax da dama, sannan ka yi selecting wani tax ne kai kake gani za ka iya participating a kai. So, a matsayinka na beginner, ka duba tax mai sauki wadda kai kana gani cewa requirements ɗin kai ɗin za ka iya kai, ko ce kana da requirement ɗin. Sannan kuma ka karanta instruction da suka bayar, because kowane tax da kake gani bounty a nan yana da specification da kuma instruction na abin da suke bukata a cimma a ƙarshen wannan bounty. So ka tabbata cewa ka bi wayannan dokoki gaba ɗaya saboda ya zamanto cewa ka cimma wannan manufa nasu. Ga abubuwa guda uku wadda za su taimaka maka wajen cimma nasara. Na farko shine ka tabbatar cewa ka yi submitting ko kuma ka yi aiki mai mafi inganci wadda kai za ka iya kai ba tare da ka yi sauri ba. Abu na biyu shine ka tabbata cewa ka bi duka instruction wanda suka bi ko kuma instruction wanda suka yi listing yadda ya kamata. Abu na uku shine ka tabbata cewa ka adana struct explanation naka ta yadda su za su fahimta. So idan har akwai bukatar yin haka, wani lokaci adana instruction yana taimaka musu su fahimci cewa ga abin da kake kokari. Ina so ka rere yan uwa. Jajircewa da za ka nuna wajen submitting na aiki mafi inganci shine wadda zai taimaka maka wajen winning na bounty. Wannan shine karshen video namu na episode 2. Bounties wani hanya ne mafi sauki inda mutum zai iya amfani da skills sa sannan kuma yi kuɗi a free space har ma ya kai sa ga samun aiki a Web3. So yanzu challenge nawa da zan baka shi, ka gwada submitting na wani bounty a yau. Na tabbatar maka da cewa ko da baka yi winning na wannan bounty ba, so na san cewa za ka koyi wasu abubuwa da dama a yayin da kake aikin wannan bounty. Wa ya sani, ba mamaki wanda ya kasance bounty naka na farko kuma ya zamanto first bounty da za ka fara winning a Web3. Kuma kuɗi na farko da ka fara karɓa as a reward a Web3 space. Na gode da kallon wannan video.
Da fata wannan bidiyo ya kayar da ku sannan kuma ya ilmantar da ku. Ku jira episode namu na uku inda za mu yi magana yadda mutum zai leveraging akan wannan Superteam. In kana da wani tambaya ko wani korafi, ku rubuta mana a comment section. Kar ku manta da zarar ku yi submitting na bounty ku, ku tura a comment section. Ina so da gani feeds naku ko kuma bidiyo naku wanda kuka yi uploading a comment section. Allah ya bada sa'a.